shi ta da kura, ai bana ba ta kau da bara. Ni na fara sharafi na da tun a bariyar can da na ɗauki ɗan kujera, da mi ba shi jura zara, aure ba ya jura bara. Amma na riga da na san duk mai fitar jini wannan ba shi duba fara. Ni dai sannadi na waka duk inda ma na zaga gwanda ake kirana, sannan inda duk na tada in har na yo kiɗa na mata suna biya na. Da kafin na ƙara aiki da na nan na je garin gaba can ma ana jira na. Na bi su umma har da baba kuma ban daina addu'a ba, ban yi wa wani hasada ba, kuma ban san ana yi min ba, ba boka yake yi min ba, shi yasa ka gaban daina ɗaukaka ba. Daɗina da gobe saurin zuwa, marar nauyi shi yake gudun guguwa, da mata nake zuma ya dangin yawa, furta kowa ta hukamin taguwa. Mutum ɗai da ka bani shawara har ta tsaya mini na buri, Allah ji kanka sabon zuwa, ya ce idan ka kasa ka yarda kai ne nan mai, idan har ka iya ka yarda Allah ne ke yi, domin yarda na banda rabi ai ba wani mai. Ya Allah ka daɗa rufin asiri, mu zamto kirgi mu ƙara ƙwari, mu yarda da kai ke mu daina kuri.